yan uwa kamar yadda aka ji aran ma ya fada wani tsokaci ne muke da shi zuwa ga duk inda ahlus sunna muke a fadin duniya saboda ana daukar mu live stream a Facebook ba mu kadai ne nan muke saurara wannan karatun ba akalla akwai mutum dubbai suna bin wannan karatun shi yasa kalmomi na ina yin su ina kuma la'akari da suwa yake sauraron mu ba wai iya kudu kuke ido na ba yanzu saboda haka akwai wani abu da yake faruwa a yanzu haka a duniyar sunna ta Najeriya musamman duwanda suke bibiyar kafafan sadarwa da yada labarai na zamani za ku sami labari akan cewa gwamnatin jihar Bauchi karkashin hukumar shari'a kula da shari'ar musulunci ta shirya wani mukabala ɗaya daga cikin malaman sunna Dr. Idris Abdulaziz dutsen tanshi dake garin Bauchi za a yi mukabala da shi da wasu daga cikin yan bid'a wanda suke ganin cewa malam yayi wani karatu da bukatar a yi mai tsiye a zaunar da shi domin a nuna mai cewa bai san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam saboda malam yayi wani karatu inda yake bayani akan a musulunci baya halatta a nemi taimakon kowa sai dai a nemi taimako a wajen Ubangiji subhanahu wataala yace shine kuma hakikanin ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma shine hakikanin ma'anan abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ya fada inda yake wasici da cewa fa idasta'anta fasta'in billah to inda yake magana akan wasu shehunai da ya jero su ce ba a neman taimako a wajensu ba kuma a neman taimako a gun wanda yake koda salihin bawa ne kai yace ko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi wanda ba Allah ba to baya halatta ka nemi taimako a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da shi da karan kansa ya bada misali yace ko shi da yake wannan magana in ya tashi neman taimako to ba wajen annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema ba sai wajen Allah ma'ana idan a ƙara gane karatun da kyau wannan shine abin da wannan abin sai ya zama ya ta da kura yan bid'a suka taso aka ce ya muna ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya rage matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama saboda su akwai wadanda suke da'awa da'awan nan kuma kirsi inda yake kiran ma musulmi a matsayin wai musulunci ba islam bane sai dai a dinga kiran musulunci da muhammadaism in a ce muhammadaism ma'ana masu bautar Muhammadu ina fata mun gane kamar yadda ake kiran Judaism Hinduism mun gane ko atheism to wannan ma sai ya ce kawai Muhammadaism to shine masala suka mai cha aka ce a'a mu a musulunci shi da kanshi annabin ma yayi hani daga kausar lafazi da cewa shi ba a bauta masa shi bawan Allah ne shi manzon Allah ne aiki ake da sakon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izo da shi kuma sannan shi isa hatta ummuna Aisha radiyallahu anha take cewa dabadun gudun fitina da za ta iya biyowa baya ba akan masu bautar kaburbura da gudun kar a koma ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an bayyana kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam wani dan bid'a a kasar nan kuma a jihar Kano ya taɓa faɗe da bakinsa ya ce akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wataala da ya damƙa alhakin kula da masallacin haramaini wato Makka da Madina masallacin Ka'aba da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hikimar Allah da ya damƙa kulawa da wannan a hannun ahlus sunna ya kira su da ƴan wahabiyya ya ce wallahi da Allah ya damƙa kula da wannan masallacai guda biyu a hannun irinsu ya ce irinsu yan bid'a ya ce subhanallahi ya ce wallahi ka tobarar da za a yi
da wauta da za a yi da bautar kabarin annabi da za a yi yace abin sai yayi sai yayi muni kun ga wannan fa wace hidi shahidin min ahli hakim to wannan abin shine ya dauko sabon salo ɗan bid'a da ba sa bude islamiya da sun ce islamiyar matan aure ma kafirci ne azo a ce ma ai ahli sunna masu koyar da mata zina suke da su azo a ce kaza to yanzu sai su ma suna bubbudewa amma sai zama suna ba su murgudaddan tauhidi suna ba su wani virus wata guba wanda suke koya musu ai annabi sallallahu alaihi wasallama ai matsayin shi ma ya kai matsayin Allah kai wasu ma suna no matsayin shi ma ya mafi Allah kamar yadda ya halatta su a gurin su su kai matsayin wani shehi ma fiye da Allah Allah in yace wani akai shi wuta shehi wani zai zo yace haba Allah ya zaka mun haka ba zai yiwu ba akai shi aljanna shehi zai iya shigowa kabari ya zo ya hana mala'iku azabtar da wanda bai ba su amsa daidai ba saboda shi isasshe ne shi duk wannan bayanai ne nake haskawa duk wanda suka san ka tobarar da yan bid'a suke da shi a altafas da gidansu sun san wannan bayanin to abinda nake so in kai gare shi shine wannan da'awar ta bautar annabi sallallahu alaihi wasallam ko bautar annabawa ita ce shedan ya amfani da ita wajen halaka kristoci domin shi shedan akwai himma shedan mai kokarin gaske ne tukuru ina gaya muku kuma shi isa yawan ilimi ba shi ke sa abu malami ba aikinsa da ilimi da ko fadan gaskiya sai ga Allah ya albarkaci da awarsa ko da wannan malamin za a iya kirjige littafan da ya karantar ko za a iya kirjige inda ya je yawon ka a cikin wanda shedan ya tasiri a kansu shine cikin wanda shedan ke sa musu alghuluwu fi salihin shine yin guluwi wuce gona da iri a wajen kambama salihan bayi ciki har da annabawa annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya hana a kambama shi a wuce gona da iri wajen yabansa kamar yadda kiristoci suke kambama annabi isa dan maryam bayan wannan sai aka samu masu da'awar cewa yanzu in za ka yi wani abu ma ka kira annabi ma ya yi kai za ku ga har roƙo in za su sai ce a bani dan manzon Allah ina kun taba jin wannan in ko ku taba ji ba mun ji a ba mu dan manzon Allah ko annabi ka taimake mu sai aka samu wani mawaki asalin abin da ya taso da wannan bayanin wani mawaki ne dan Kannywood duk da ba shi ya waka ba shi ma hawa yayi tunda su daman sun mining suka iya sai na hawa ainihin wato wani waka da yake nuna cewa wai shi a wajen annabi yake nema ko annabi ya taimake shi sai aka dauko wannan a matsayin shine raddi zuwa ga wannan wakan da yayi sai aka dauko karatun da shi Dr. Idris Abdulaziz yayi da haka sai yan bid'a su kuma suka yi ta suka ce to wannan abinda shi Dr. Idris Abdulaziz yayi ba daidai bane kuma ya kamata ya ci mutuncin annabi da yace ba za a nemi taimakon annabi ba wannan ya kaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yake daga baya an zo an janye wannan mukabala wanda da jiya aka so ayi to amma an janye sai dai sun fito sun yi ta wani dauraya akan cewa su ba sa gaddama da wannan karatu amma uslubin da malam ya amfani da shi shine bai dace ba to a nan gudu nake so mu yi wani bayani tsokaci na farko dai ahli sunna gaba daya muna tare da karatun da Idris ashi da Idris Abdulaziz yayi na cewa tabbas ba a neman taimakon kowa a cikin abin da yake haƙƙin Allah ne sai dai a wajen Allah duk wani abin da yake haƙƙin Allah ne to Allah ne kadai yake da dama da wannan abu kuma a wurin shi za a nema neman gafara neman rangwame neman tsira neman kaza neman kaza wanda yake haƙƙin Allah ne to wannan za a neme shi ne a wajen Allah kai tsaye wannan shine aqidar mu ta ahlus sunna abubuwan kuma da Allah da kanshi ya tabbatarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tabbatar da manzon Allah ba mai kwace masa shine misali ash-shafa'atul kubra ko ash-shafa'atul uzma
shine ceto mafi girma cetan da za da shi annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi zai ce analaha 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 za a je gun annabawa da yawa domin neman ai hisabi amma kashe wajen annabi sallallahu alaihi wasallam anan za a yi nasara domin shi Allah ya damka wannan damar to kaga wannan iko ne da Allah ya bashi dama ce kyauta ce da Allah ta'ala ya bashi sannan ina daga cikin kyautar da Allah ta'ala yi wa annabawa akwai alhaud akwai tabki Allah ta'ala ya ba duk wani annabi tabki amma tabkin alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi na sauran annabawa baki ɗayan su to wannan ina daga cikin abin da ya kamata mu dinga tabbatarwa saboda haka a babun aqidan mu na ahlus sunnah wal jamaa tabbas ba a neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani salihin bawa a cikin bayi akan abin da yake haƙin Allah ne sai dai kawai abin da muke so mu dan yi tsokaci zuwa ga shi babban malamin mu Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullahu ta'ala wa yar'a shine na bi wannan karatun na gani na kuma ji irin uslubin kalmomin shi da ya amfani da su abinda kawai nake ba da shawara karatun sakon karatun haka ne to sai dai kawai ya kamata malam idan ga tunawa cewa shi babban malami ne malami kuma na duniya ba malamin jihar Bauchi bane shi kuma ya sani in yana huduba ko kuma yana karatu ya sani duniya ce take kallon shi domin a yanzu zamani ya zo da duniya a tafin hannu duk abin da yake yi kalma daya in yayi al'umma miliyoyi ne suke kallo a kasashe daban-daban na duniya to ya dauki ka'ida ta malamai na tarbiyyar koyarwa ya dinga jin cewa shi malamin duniya ne to kuma a duniya ba duka aka taru aka zama ɗaya ba wajen fahimta malaman tarbiyya wato malaman education sun kasa ɗalibai da ake koyar da su kashi uku akwai wanda suke da ƙwaƙwalwa mai kaifi wanda da ka faɗi magana sun gane inda ka dosa Dr. Idris Abdul Aziz ka sani akwai wanda tuni kana yin wannan furuci sun san inda ka dosa kuma sun gane me kake nufi ko ba su ki ruduwa kan wannan sannan na biyu akwai wanda suke ƴan ƙasa wanda su kuma ba su da fahimta sai an ta bayani an ta misalai an nanata an kuma nanata sannan za su fahimci wannan karatun to don haka akwai wanda suke fahimci wannan karatun a murguɗe ko da wani ma'auni wanda aka ba su wanda ke ma'auni ne fashasshe mai matsala to ya kamata ka san akwai irin waɗannan sannan a cikin masu zama a gaban malami a ko ina yake a aji ko a wajen aji isani akwai rukuni na uku su ne waɗanda suke ƴan mutawassit su ne ƴan tsakatsaki wanda su suna da buƙatar duk karatun da za ka yi ka dinga mai da hankali kansu ne ma'ana salon kalmominka da jumlolin da za ka yi amfani da su kar ka yi amfani da jumloli wanda in kai shi a gaban masana ko malamai wannan ba wani abu ba ne za su gane ka a'a ka yi magana ne irin maganar da ɗalibi mai matsakaicin tunani zai fahimce ka saboda haka kalmomin da ya amfani da su na nuna cewa ko shi baya buƙatar neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin magana ce mai harshen damu mai gajeren fahimta sai fahimci kamar nufi ma yake hacce to ma da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi zai yi to shi wannan Dr. Idris Abdul Aziz to baya buƙatar har wannan ina ba ta mun gane bayan kuma shi dakta ba haka yake nufi ba abin da yake nufi neman taimako cikin irin abin da ake neman sa a wajen Allah ba wancan tabbataccen al'amari ba to kun ga kafin a zo a ce za a yi wannan bayanin mai fahimta zai tafi da fahimtar shi ko zai ta bada fatawar shi a yadda ya ji kuma zai rantse zai da kikirje ce wallahi ya ji da kunnansa haka ya faɗa to amma haka yake nufi akwai bambanci tsakanin abin da na faɗa da kuma abin da hakan nake nufi saboda haka wajibi ne mu sani cewa lallai a dakta da buƙatar ka dinga la'akari da mutanen da ke fahimta karatunka da kuma a dinga ba su kalmomi da ya dace da fahimta su don a samu kyakkyawan fahimta na addini sannan 'yan bid'a ya kamata ku sani cewa zamani ya zo
yanzu karatun addini a ilmance ake da tataccen ilimi. So duk abin da za ku yi, naji wani ya fito yana aibanta hadda masu gemu, ya aibanta masu dagagen wando, wani ma har naji na raddi wani cewa wai idan Ahlus Sunna za su fassara fa man kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, waya za su fassara wannan, waya so ne ma a tabbatar cewa wai ana fa neman taimakon annabi ko da cikin abin da ke haƙƙin Allah ne, wai duk wanda ya zanto hijirar shi domin Allah ya da annabi. To a nan gurin hadisi ya kamata akara maka Allah, duk da na ga wani malami ne shi ma inda ni kowa malami ne a social media, to wannan abin da yake nufi fa je ka dauki littafin da suka yi shuruh na 40 Nawawi, mun gane ko, gashi nan ga fassarorin daban-daban, akwai na Ainihi wato Ibn Rajab, akwai na Dr. Munshawi, ga sunan malamai daban-daban, kaje ka dauka me ake nufi fa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ai mala duk wanda ya zama sakamakon yin aikin sa ko hijrar sa domin Allah ne tsantsa ta gaskiya ce, ko mu anan Hausawa ba sai a ce wane ya ba yayi mutuwa gaskiya ko ya mutuwa, wannan mutuwar ta shi ba ta Allah da Annabi bace, me ake nufi Allah da Annabi su kashe shi, a ba Allah da Annabi su kashe shi, a ba Allah ba ta gaskiya bace, ina fata mun gane, kowa ne su man ƙarya yi ba su man Allah da Annabi bane, kowa ne shaidar ƙarya yi ba shaidar Allah da Annabi bace, abin da ake nufi da ba ta Allah da Annabi ba ba ta gaskiya ba, ina fata mun gane, wannan duk wani ba hausa ya gane wannan, shine kuma ake nufi a wancan hadisin. Saboda ka ga mai dauko na hadisi na wani bayani, hadisan nan ba yau aka yi su ba, akwai shuruh din su, akwai bayanan su, Allah ta'ala ya sa mu gane. Sannan ƴan uwa Ahlus Sunna mu goyi baya, mu kuma dauki wannan a wato karantarwa da ƴan uwa suka nuna, na nuna ƴan uwantaka Ahlus Sunna da ko ina hada Ghana sun barko sun jira Najeriya sun tafi Bauchi domin a rufa malam baya, domin a nuna cewa wannan akida ce guda daya, kuma karantarwa ce ta addini ingantaccen karantarwa. Wannan yana da kyau, bambancin kungiya, bambancin fahimta, kada isa mu dinga sabawa a wajen taimakon juna akan aqida, aqidan mu dai ce, fahimta kuma zai iya zama kowa da irin fahimtar shi, domin ita fahimta fuska ce, kowa da irin tashi, Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan mu mabiya kuma mu zanto masu bin su da addu'a, da kuma neman Allah ya tabbatar da malamanmu akan turfa, domin ci gaba da karantar da mu addini na gaskiya. Wannan shine tsokacin da muke so mu akan wannan matsala da ake tattaunawa a ko ina a duniya. والسلام عليكم ورحمة الله.